Ba zan bi mulkin rawanin da ban sani ba, ciki jaka ne ba wanda bai sani ba. Baye, baye, baye. Zai tashi na mai tafiya ne, ku dakata duku ji yau fa gangara ne, ku toshe kunnen ku bar batun mutane, bikinmu yau dole ya kima alkawari ne. Allah ka kagi salati ga annabinka, kankiyar siffar nan cikin siffarka, ka sanya alaya sahabu su rike ka, da auliya mazaje a dairarka. Fitar jini bai wahala ga masu gyambo, ko za su kashe mu mun yi sabo. A baya na sha wahala gun su gambo, a yanzu ba mai goge zanen zabo. Kulan Ma'amadi Tijjani duniya ne, na Fatima dan Ali dan Imam Hassan ne, abun halitta kuma Shehu Sitira ne, wa auna failar gausi kusan hakan ne. Abul Futuhat shi rabba gardama ne, ɗayarwa jirgin da ya kwashi ruka ne, wuya da kauni ta ɗauka mu je hakan ne, ku zo mu koma gurzul ma'arifi ne. Buɗe kunnen ku a yau ku karɓi sako, da shimfiɗar fiska za a tarbi bako. Ana batun akwashiwa yake ta koko, muna da gausi ba inda za mu roko. Barhama sarki ne a cikin sarakai, ina babu irinsa ya wuce kai. A gaskiya wasu jama'ar akwai duhun kai, hanyar da gausi ya zamu shi muke kai. Jinin Bahaushe yau dole ya saki zance, abinda ba shehu cikinsa yaudara ce. Mai bukatar gawayi ya sayi itace, baki gani kau dai doko kamar gance. Barhama ya mana wankan ruwa da soso, yabansa zai je muku har inda muke so. Buɗe kunnen ku ji mu ko kuna so, ko ba ku so san Barhama yayi naso. Cikin zukatanmu da san saman karayu, Barhama baya ne mai goya marayu. Wallahi shanyar da muka yi ya fashin yu, baya da ciwon ajalin mu za ya sauyu. Waɗansu sun ki mu sabida san masoyi, suna zaton tafiyar nan da ka muke yi. Waye ya ce muku san zuciya muke yi, da mu da gausi kuga har kama muke yi. Ku daina kallon lamarin mu kirkira ne, da kai da kaya du mallakar wuya ne. Ku tambaya mun ajabu ya akai ne, ana ta aikin koko an daina ne. Barhama ya girma sanin dukan halittu, ake in kuma an kiza a bautu. Gaban guri ya yi kaɗan bare karatu, tambaya mana malam matsayin kurtu. Layi gausi kibular mu ne na gaske, ya zarce tafiyar mota bare su keke. Wanda ya fake da su gausu ya yi yanke.